boko. In dai za ka masa Hausa ba za ka haɗa masa da Turanci ba. Hello. Welcome. Dr. Gatari. Hey, Farfesa. How are you? How are you? It's fine. I hope everything is going accordingly. Yes. Abin da ya rike ni ayyuka ne suka min yawa. Rubuce-rubuce da dan wayansu bayanai dai suka dan min yawa. Shekaran jiya ba mai kanwa ya same ni. Ka san ana neman cikakkun tsofin yan boko a garin nan. In dai aka same ka Farfeso Ari, Wannan zaki. aka samu Farfeso Ibro, aka samu Dr. Gatari, magana na tsofin yan boko ya Wannan ta kare gaskiya ne. To magana ce wahala da muka ta yi a can baya. To waraka ya zo. Masha Allah. Waraka ya zo. Allah ya kawo mana waraka. Magana ta INEC. To harkar zabe ta ƙasa. Yanzu zancen da nake maka gobe za a yi celebration. To Good celebration. Za wa Ibro. Ibro aka sa. Waraka. Tarka shi namu ya samu. Namu ya samu. Namu ya samu. Ibro ya kujera. Mu ma da namu office. Let me tell you one thing. Yes. When you get a golden chance, try to make it. Don't ever make a mistake to miss it. The moment you miss it, there is no refundable. Yes. Har abada ba zai dawo ba. Ba zai dawo ba. Haka da har ka samu dama yi amfani da daman nan. Haka ne. In ka kuskura daman nan ta sabace ma. Sunan ka sore. Wallahi sore. S-O double R-Y. Yes. It's Ka true. fuskance ni. It's true. Wannan Alhamdulillah. Yawa. Ni kuma na tabbatar Ibro zai yi aiki da mu, za mu zama masu bashi shawara. gaskiya ne. Kuma duk inda za a hwada a rugun tsimi Da mu za a da mu za a yi. Kwarai kwa. Kuma harka ta kuɗi ta zo. Ya zo. Domin gidan kuɗi ne. Kwarai kwa. Ita har kullun ƙasa idan ta tattara abin da ta samu bayan ta gama kasafin kuɗinta, to akwai wani kaso da ake warewa ita kanta hukumar INEC. INEC. It's true. Ko ba haka ba? Kaga lokacin mu za mu tana mu. Saboda haka wannan ba abin damuwa bane. Magana haka. Na tabbatar ina zaune za a tinkare ni da Haka ne. magana. Kwarai kwa. Amma magana ta gaskiya mun sha wahala, mun sha wahala, mun sha Ba jima. karami ba. Mun yi karatu gashi dai ni dai saboda tsabar karatu sai da ta kai ta kawo idan na saki tusa ƴaƴana ma dariya suke yi. Da turanci take. Turanci na na kai. tusa fa sai dai ka ji ta ce sore. To kaga sorry Wannan wani abu turanci ne. Turanci ne. Turanci ne. Akwai ranar da na yi gyatsa fa. To Ina yin gyatsan nan in gaya ma sai ta faɗi wata kalma. a turance. Ta ce hard washing. Kaga ina labari. Babu. Kuma a matsayinka na Farfeso ya kamata this dressing you go change up. To kuma yanzu tun da za mu shiga cikin daula. How can I use this kind of cloth? No. It's too big. It's too big. A gani? Put too small. To kuma kai ma ka san yanzu tight za mu dinga. Yes. Very tight. Coat. Suit. Or suit. Yes. Or something like suit. Yes. Na gode ga kai. Ai turancin da kake yi ba wai broken bane. Slang ne. Slang. How can I speak Bejis? Sai slang. Ai mu daban ne. Daban ne. To na gode. Allah ba mu alheri. Wannan bawa rubutu a hannunsa. Rubutu shi yasa hannunsa gaba ɗaya zama kamar saboda rubutu ko gaisa kuka yi da Dr. Gatari ji za ka yi kamar ka kama lauje saboda rubutu marubuci ne.